wani ma kuɗin ma bai same su ba, amma kaga kuɗin da ake nihi yan ta'adda ne, kaga kuɗin sun zo hannunsu. Za mu tura sakon yan Najeriya shugabannin su da talakawa su tsaya su yi adalci domin Allah da Allah. An dawo ne talakawa ne wasu basu ji basu gani ba, an ce za a canza kuɗi a yi. To shi wani talakawa bai sa abin da a canjin kuɗi, wani ma a waye gari bai da 10,000 sai yan sa ya ta waye ya je ya nema sannan ya samu ya harkar gaba ne. To shi wanda adda miliyoyin kuɗi cikin gari an ce za a canza, ai kaga hayar waje kaga ta koma wannan kan tsakanin su ne. To yanzu wani nan ma in ka bincika ka ji cikin ɗan Najeriya wani ma da a cikin daji kuɗin ma da suke nuhi suna canzawa ne. To wani ma da a ciki ko wani ma kuɗin ma bai same su ba, amma kaga kuɗin da ake nuhi yan ta'adda ne, kaga kuɗin sun zo hannunsu. Kaga wannan suna nuhin 1,000 ce, wannan suna nuhin 200 ce, jikka guda ma'ana da wasu sun maida ta. To sannu da suke gani wannan an gwada masa kaɗan ne daga ciki. Dangance da ɓangaren irin waɗannan ma yanzu to buhuhuwa waɗanda an gare mu Allah ɗaya san iyakarsu, waɗannan ma da an gare su to sun dawo hannunmu ne, wannan daga ciki ne yanzu. Kaga har mun sai makamai da su ne waɗanda za mu yaƙe su ne. Muna sauraron abin da za su ƙara faɗi yanzu ta kan ɓangaren haka nan ne. Ba don wani muke yi ba don wani ya yabe mu ba ko don wani mi. Mu tsakaninmu da Allah da Annabi muke yi. Kuma kuɗi da sun ka canza na Najeriya. To alhamdulillahi mun ji daɗi sun ƙara kan tsakaninmu da suwa abin da suke yi ba domin Allah suke yi ba don talaka ya ji daɗi ba, don suna yi ra'ayin rayuwarsu ne. To kaga wannan da suke yi to alhamdulillahi mun ji daɗi dangane da wannan, kuma Allah ƙara mana lafiya dukkan mu da mu da suwa alhamdulillahi.